أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ناصر السنة والإسلام والدين بأهل السنة والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد ينقوى وأن سكي سورارمو دكما كلم عدد وأن اللوكتي منا مكو غيسوا إرن تأدين المسلمين تهية من عند الله مباركة طيبة وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. yanzu da nake magana a yau muna 16 ne ga watan Rajab hijira ta annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442 wanda ya daidai da 28 ga watan biyu shekara 2021. wannan watan mai 28 ne daga ya kare ko. Na farko da Allah muna tawassuli da wannan majalisi ce akwai ɗan uwa Malam Muftahu. Malam Muftahu ɗaya ne daga cikin malamai da suke karantar da addini suka samu jarrabawa shekara wajen 3 da ta wuce cikin watan Ramadana ya taso daga yi wa mata tafsiri yana kan mashin ɗauke da matarsa da ɗansa kawai aka tare shi shine bai san me ya faru ba. daga nan kawai sai aka zo da wata ƙaramar yarinya aka ce shi ya rafin ɗinta a cikin watan Ramadan da kuma rana. daga nan magana ta ci gaba da yin tsawo wanda a wajen shekara 3 kenan ana shari'a. akwai barista Abdullahi Yahaya. Wannan majalisi yana miƙa saƙon godiya zuwa gare ka, kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya maka godiya barista. Allah ya tsare ka ya kuma tsare maka mutuncinka. A wannan tsawon shekara 3 da aka yi ko sama da haka, wannan organization ɗin ta yi ƙoƙari wajen tsare mutuncin ɗan uwa Malam Muftahu wajen ɗaukar nauyin iyalansa. sannan shi barista Abdullahi Yahaya a wannan tsawon shekara 3 ba wanda yake bashi ko sisi, yana yi ne li wajhillahi la yuridu minna jaza'an wala shukura, wato da kuma tsare mutuncin Malam Muftahu a matsayinsa na malamin addini. So ina so dukkan mai a ce an rubuta rahoto ka taso daga gurin tafsiri da matarka akai da ɗanka, sannan ka zo ka ajiye su suna kallon ka shiga kango kai amfani da yarinya ka fito, sannan ka sake ɗaukar su ka goya a mashin ɗinka ka yi gaba ka bar yarinya a wannan wajen, wanda ina ganin duk mai hankali ya kamata ya ji wannan rahoto. a haka ya faru, a haka aka ci gaba da tsare Malam Muftahu tsawon shekara 3 ana shari'a. haka kuma muka ci gaba da binta da bashi haƙuri cewa jarrabawa ce, ba za mu yadda ya amsa abin da bai yi ba da sunan wai ko nan zai samu sauƙi ko zai mutu gare ya mutu da mutuncin shi. in an je lahira Allah zai yi hukunci da ya amsa abin da bai yi ba, mutuncinsa ya zuba a matsayinsa na malamin addini. ta gobe ne muke sare insha Allahu kotu za ta yi hukunci na ƙarshe akan kes ɗin bayan bibiya da neman shaidu da tattara report da aka bayar na asibiti, wanda a doka an ce ba a karɓar dukkan rahotanni idan matsalar ta faru sai na asibitin gwamnati ba asibiti private ba, wanda dukkan rahotannin da ake da su akan wannan kes ɗin babu report cewa an ma yarinyar nan fyaɗe daga asibitin gwamnati, private asibiti ne. sannan abin da aka rubuta na rahoto wanda yake police station na farko da aka fara case da na biyu, duka rahotanni ne da sun sha bamban da abin da ya faru a nan da abin da ya faru a can. da haka muna tawassuli da wannan majalisi da kuma sunan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ji wani ya addu'a ya ce ka yi addu'a da abin da idan an roƙi Allah sai ya bayar kuma sai ya karɓa. da haka Allahumma inna nas'aluka bi asma'ikal husna wa sifatikal ula. اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك المنان يا بديع السماوات والأرض
ya zal jalal wal ikram ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum. Da haka muna roƙon ƴan uwa su taya malam Miftahu da addu'a Allah maɗaukakin sarki ya masa makaraji akan wannan matsaloli da ya fuskanta. Gobe ne muke sa ran insha Allah za a yi hukunci na ƙarshe. Da haka duk wanda sakamakon wato saƙonmu ya kai masa dan Allah muna neman ya taya ɗan uwa malam Miftahu da addu'a Allah ka sa ƙarshen matsalar kenan. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu kuma kamar yadda ƴan uwa suka sani muna cewa 20 da ainihin wato 3 da 5 da 8 shikenan wannan watan shikenan iya adadin kenan. Kamar yadda aka sani akwai bayan Allah da kowa ya kallafa ma kansa wanda suke bibiyar wannan makaranta wajen ba ta gudunmawa na karanci daga naira 1000 abin da ya sama, wasu suna bayar da haka. Wannan kullum muna magana wanda suka yadda da abin da makarantar take, ba wanda ba su yadda ba ta su muke cewa kwanakin ɗan adam 3 ne, da jiya da yau sai kuma gobe. Jiya ta wuce ba mahalukin da yake da ikon ya dawo da ita, gobe kuma ba wani mahaluki da yake da tabbas a kanta, sannan kuma yayin da ba wani mahaluki da yake da tabbas a kanta sai yau. Haka da abin kakkace sai gobe ko jibi, dan baka da ikon goben ko jibin ba a hannunka take ba. Da haka Allah maɗaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malu. Sannan account number ɗin shine 0027332918. Sunan banki Stanbic IBTC, sunan account ɗin As-Sahabatul Kiram. Nambobin wayan da za a iya tuntuɓa akwai 080 wato 23288069, akwai 08030909752 sai 92, akwai 080 sai 657186 sai 70, sannan akwai 080 37839450. Sannan akwai ɗan uwa Alhaji Hamisu Ibrahim daga Nijar, 96 sannan akwai namban wayan Alhaji Nasir Abdulrahman daga ƙasar Gabon a Ghana, shine akwai 244 sai 933754. Sannan akwai ɗan uwa Malam Abubakar Malam Muhammad daga Kwatano, shine 97899206. Sannan daga ƙasar Togo akwai 927272 sai 30. Daga ƙasar Kamaru akwai namban wayan ɗan uwa Malam Barra Harun Ɗanladi, shine 65097690. Sannan akwai namban wayan Malam wato Attahiru Duka, wato shine wato 74431812. Sannan daga ƙasar Gabon plus 247070681004. dukkan wani mutum da yake ba da dukiyarsa, kamar yadda na sha faɗa na ce danan wajen za ka ga lokaci muna karatu sai dai ajiye fankoki, amma yanzu AC ne a wajen nan. Sannan da mutane suna karatu za su ga ana iya ɗauke wuta sai an jira watakila haske ya dawo daga baya, sakamakon kuɗaɗen da mutane suka bayar aka sanya imbata a wannan waje ta yadda ko an ɗauke wuta mutane ba za su gane ba har a zo a tashi wuta ɗin, wato a tashi janareto a ci gaba da yin ainihin wato aiki. Da haka duk wanda ke ba da kuɗinsa don addinin Allah ya ci gaba, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ciyar da al'amuransa ainihin wato gaba, Allah maɗaukakin sarki ya ciyar da al'amuransa gaba. To mutane abin da za su gani, kamar yadda na so jiya ba mu yi karatu ba saboda wasu dalilai, mu ɗauki
maganar da shi yayan Abdul ya faɗa Musa Al-Qaswini in ɗauke ta ya yi karatu mai kusan awa 2 don karatun da ya yi ya kai wato a awa 2 ya kai awa 1 da minti 53 wannan majalisi har zuwa ƙarshen da sakon 6 wannan karatu. A farkon wannan karatu ya roƙi cewa da Allah kamar yadda za ku ji, bari in dawo da shi farko. Insha Allah wanda dai wannan majalisi shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. السلام عليكم يا عشاق النبي. أيوه wannan rana ta Lahadi wacce take dacewa 2 ga watan Rajab 14 ga watan 2 na miladin sayyidina Isa alaihi salatu wassalam shekara ta 2021 hijira kuma ta ma'aikin Allah 1442. Yau wannan majalisi ne na musamman wanda za a ji insha Allah daga bakina gaskiyar lamari game da irin yanayi mawuyaci na tashin hankali wanda wannan gari namu na Kano yake cikinsa sakamakon wani ganganku da wasu mutane suka yi, suka tunzura hukuma a kansa, suka tunzura al'ummar gari a kansa. Kafin na ce komai ina roƙon mai sauraro na ko mai kallo na ya daure ya biyo ni daga farkon wannan majalisi har zuwa ƙarshensa. Insha Allah wanda duk ya biyo ni daga farkon wannan majalisi na zuwa ƙarshe ga kyakkyawan itikadi na, in dai yana neman gaskiya yana neman kuma adalci, to zai fahimci ne haƙiƙar wannan mas'ala ta wannan ƙazamar tuhuma wacce wasu mutane suka dangantawa shi ɗan uwana ƙanina na wajen 3 Amirul Wa'izina Malam Abdul Jabbari. Bayan godiya ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, to kafin in zo mutane za su iya gani wannan nayi muƙaddima ne. Shi Musa Al-Qaswini da ku ji yayi magana cewa na farko an yi ganganku, ma'ana an yi taron dangi, ya ce akan wani bawan Allah ƙwaya ɗaya, yana nufin ɗan uwansa shine Abdul Jabbar, an yi taron ganganku a kansa. Allahu akbar. Allah ya ƙara wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yadda ta yadda suka zaɓi su saba da kowa
saboda bin Allah da bin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Alƙur'ani cike yake da haka da kuma tarihinsu. Wannan yasa Allah maɗaukakin sarki yasa ba yadda za a yi duk wanda ya zo baya sahabbai a addini sai dai ya zama mabiyi, ba dai ya zama daidai da su ba ko ya shiga gabansu. Sannan ya faɗi cewa ƙazamar tuhuma da ake masa. To tunda tuhuma ne, ai yanzu abin da muke faɗa muna aika Musa al-Qaswini dan shi ya riga ya yanke hukunci cewa ɗan uwansa shi yake da gaskiya, kara ma'aiki yake yi. To tunda ya riga an sa ranar muƙabala yanzu, to ku taho tare da shi sai ka dafa masa, ka dafa wa ɗan uwan naka. Ya roƙi cewa da Allah duk wanda zai saurara wannan karatun da ya mai awa 1 da minti wajen 50 da wasu sakonni, awa 1 da minti 53 da sakon 6, to zan ɗauke shi daga nan kafin ranar da za a yi muƙabala duk abin da ya faɗa sai na warware shi. Kuma kamar yadda na ce muna aika masa saƙon barka da zuwa, muna masa yiwa welcome, sannan kuma muna gayyata sa ya zo shafin sarki zaki, shi ma muna masa barka da zuwa wannan shafin. A saƙon abin da ya shafi muƙabala da tattaunawa, an riga an sani cewa an sa rana ko? To bari mu ji a qala mau'idukum yawmuz zina, kamar yadda Allah ya ce wa an yushara nasu duha. Bari mu ji me yake ce. Yaushe za a yi mukabala, yaushe ne wannan mukabala, ya za a yi, za ma a yi ba za a yi ba. Har waɗansu malamai ma sun fito sun ce su ba su gama hujjar da sai an yi mukabalan nan ba. Waɗansu haka dai. To mai girma gwamna dai da yake aiki ne na gwamnati ya kafa kwamiti dan ya je tantance ya za a yi, ta ina za a shiga, ta me ya tsaro, me ya kaza, me to duk an yi an kare aka mika mai girma gwamna, kuma mun yi bayanin haka. To mai girma gwamna a jiya ya amince da cewa a ranar Lahadi mai zuwan nan ta 7 ga watan 3 ita ce ranar da aka ɗauka za a yi ita wannan mukabala a cikin. Allahu akbar. Qala mau'idukum yawmuz zina kenan wa an yushara nasu duha. Kafirai sun ce alkiyama ba za ta zo ba. Qala alladhina kafaru la ta'tina sa'a. Allah ya ce qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum, wallahi sai ta zo. Da haka wanda suke cewa ana jin tsoro ranar za ta zo, kuma za a gane waye yake jin tsoron waye ya tsorata. Bari mu ci gaba da ji. Kuma za a yi ta ne a fadar mai martaba sarkin Kano, Alhaji Aminu Ado Bayero. Sannan a tsare-tsare yadda su malamai ne suka nemi gwamnati suka kawo mata ƙara, shi kuma Malam Abdul Jabbari shi ya nemi a yi masa adalci. To an karɓi wannan kamar yadda na faɗa. Yau din nan na tafi kafa da kafa har gidan Sheikh Malam Abdul Jabbari na kai mata takarda ta sanarwar cewa ranar Lahadi mai zuwa a nan ne za a yi wannan muƙabala da karfe 9 na safe. Ya karɓi takarda ya sa hannu a kai, kuma mun ƙara gaya masa cewa dukkanin wani kayan aiki, ma'ana littattafai ko waɗansu takardu da yake ganin za su taimaka masa wajen gabatarwa, yana da damar ya zo da su. Ko kare hujjojinsa. Yawa ya kare hujjojinsa. Ma'ana ba kawai ta za a iya zo ya zauna gungurin malaman su zo, a'a, in kana da wani abu da kake gani za ka kare kanka da shi ko kaza gwamnati ba za ta tare ka ba. Mai girma gwamna ya ce a bashi dama duk littattafan da yake da su wanda za su taimake shi, ko a kurkura zai yi ya zo da su. In kuma takardu ne, in kuma shi kadai ya ga dama zai zo, yana da wannan dama. To mun gaya masa wannan a gwamnatance gaba da gaba, kuma ya karɓi wannan sako. Wato gidansa kaje? Gidansa na je, inda jami'an tsaro suke, kuma muka yi magana, aka bude, muka shiga, na same shi a cikin gidansa, na zauna muka gaisuwa ta mutunci, sannan na mika masa sako. Ya karba, kuma akwai takarda da zai sa hannu cewa ya karba, aka sa hannu. Sannan muka tashi
ban gane ba, kace jami'an tsaro, gidan akwai jami'an tsaro? Akwai jami'an tsaro tun da dama, wanda gwamnati ta kai tunda ta ce a rufe masallacinsa da makarantarsa. To ai ba za a bari ba kowa ba, saboda haka aka kai jami'an tsaro suke gadin masallaci da makaranta da kuma dan ma a kare lafiyarsa. Wato gwamnati ita abin da take yi, lokacin da aka ce wani mutum ya yi sakin baki ga manzo sallallahu alaihi wasallama a unguwar Sharifai, ai kafin ta farga mutane sun ɗau doka a hannunsu, sun tafi gidan, sun je sun rushe gidan, sun neme shi su kashe shi. To wannan gwamnati ta lura, dan haka ta guda shi yasa ta kai jami'an tsaro dan ma a tsare lafiyarsa, saboda kada yan gaugau masu ɗaukar doka a hannu kawai su yi bismillah a tafi gairar daddadaddad a tafi aje a kama a karkashe wanda ba ruwansa a haka. To shi sa gwamnati ta kai jami'an tsaro suke gadin lafiyarsa. Shi sa to don haka da na je na tarar da jami'an tsaro kuma mun shiga mun gama, da muka fito muka ɗau hoto, ina miƙa mata takardar don ya zama ƙarin shaida na cewa dai na kai takarda, tare da cewa ya sa hannu dai a takarda wacce za a dawo da gwamnati. To ga kuma hoto an ɗauke mu da ni da shi cewa na ba shi takarda. To sannan ya tambaya cewa akwai wani tsari da aka tsara na tambayoyin da za a yi masa ko kaza muka ce a'a. Su masu korafi malaman jihar Kano sun kawo muryoyinka a abin da suke cajin ka da shi, guda 5, 7, 10 haka a cikin kaset suka kawo kuma sun rubuto su. To waɗannan su ne abin da za a yi magana a kai, ba za a tsallake a ɗauko wani abu daga waje ba. Abin da suka yi korafin nan ka ce kaza mu a wajen mu batanci ne ga manzo kaza kuma dai yadda tambayar ta zo, amma dai abin da suka yi korafi a kai to a kansu za a yi, ba za kuma a ɗauko wani labari wanda ba. Sanya wa muƙabala mau'idi da waje da lokaci ba abu bane bako ga wanda yake karanta ƙur'ani. Lokacin da Allah ya aiki annabi Musa da Harun suka tafi wajen Fir'auna, aka tattauna da shi a matsayin Allah ya turo su. Ƙarshen tattaunawan Allah ya ce wala qad arainahu ayatina kullaha, mun nuna wa Fir'auna duk wani dalili da ya kamata ya ga girman Allah, amma fa kazzaba wa aba, ya ƙaryata sannan ya ƙimimi ya ce bai yadda ba. Ƙala ya ce aji itana, ka zo ne kai Musa da kai da ɗan uwanka litukhrijana dan ku fitar da mu min ardina daga ƙasanmu bi sihirika ya Musa, to falana atiyannaka bi sihirin mislihi, wallahi sai mun zo maka da masu sihiri kwatankwacin irin wanda ka zo da shi. La ka faj'al bainana wa bainaka maw'idan, a sanya alƙawari tsakanin mu da kai, la nukhlifuhu nahnu, mu ba za mu saba ba, wala anta ballantana kai, a samu wani waje makanan suwa inda ya dace. Da haka yanzu an samu mau'idin da la nukhlifuhu nahnu, ba za mu saba ba, shi ma ba zai saba ba. Qala sai ya ce mau'idukum yawmuz zina wa an yuhshara an-nasu duha, ranar zina a tara mutane da hantsi. To wannan tsari na gwamnati ita da ta zo da shi ba tara mutane da hantsi za a yi ma, da hantsi ne tun da karfe 9 ne, amma ba kowa da kowa ba don a samu natija. Kuma lallai wannan tsari da aka yi tun da dai maganganun nan ya yi su ga bidiyo ga kuma audio, so dama duk maganar da yi ko ya rubuta ta ai shirye yake ya kamata, kuma ya zo da littattafai. An ce ko a kori kura zai yi na littafi ya yi, ba taƙa masa littafi ba ya yi. Magana ce kun je ba ta wuce 1 zuwa 5 ba zuwa 10 da zai kare. In sun karu to duk abin da ake tuhumarsa da shi ya karu, in kuma ya faɗi to shi kenan an faɗi. Saboda haka a damun zira ido, wannan shine abin da ya faru. Da haka da aka zo Allah ya ce fatawalla fir'aunu fa jama'a kaidahu thumma ata, fir'auna ya je ya shirya, ya taro karfinsa ya taho. Qala lahum Musa, kafin a fara tattauna annan Musa ya ce wa mutanen fir'auna, wailakum kaitanku, la taftaru ala Allah kadiban, kaka kuskura ku yi ma Allah ƙarya, fa yushitakum bi azab, wannan sai sabbaba Allah sai tumbike ku da azaba. wa qad khaba man iftara, duk wanda ya kirkiri ƙarya jingina ma Allah ya taɓe.
fatanaza'u amrahum bainahum suka tattauna tsakaninsu wa asarrun najwa suka asarta gana ta qalu suka ce in hadani la sahirani wa'annan masu sihiri ne guda biyu ridani an yukhrijakum min ardikum bi sihrihima wa yadhhaba bi tariqatikum al-musla fa ajmi'u kaydakum thumma atu saffa wa qad aflaha al-yawma man ista'ala ta duk wanda ya samu ɗaukaka a wannan ranar ta hanyar gaskiyarsa ta bayyana ƙaryarsa ta tozarta shikenan da kamar jabbar ya kare kansa gaskiyarsa ta fito shikenan da awarsa ta daga in kuma ya yi ƙasa to shikenan da awar kuma ta riga ta samu matsala sai da hali min sirihim annaha tas'a da haka daga ƙarshe wannan shine amma bari mu ƙarasa mu ji yadda ta ainihin wato kaya tsakanin kwamishinan addini ko a malam ali su kawo ba ko da ka fita faɗa a baya in dai tunda baya cikin wannan ba za a kawo shi ba to akan haka su ma malaman a bangaren su mun gaya musu to shi naji ana cewa malaman da suka yi korafi ba zai yi muƙabala da yaran su ba da su manyan zai yayi wannan magana a wannan abin bai zo mana ga gwamnati ba kuma da na je muka je wajensa a matsayina na kwamishina bai ambaci komai ba cewa Allah ya kai mu kuma a shirye yake zai so amma bai yi mana maganar akwai wanda ba zai zaɓa ni a sanin mu wanda ba bisa ka'ida kai da yake tsohon dan bal ne ka san inda tim kaza da tim kaza za su buga to ɗaya tim din ba zai ce sai da wane da wane da wane da wane za a buga ba a kawo ko rafta ne in ka cinye tim din duka yanzu Kano Pilas ko Nigeria Green Eagle ko Red Eagle suka je za su buga da China ko mata muka kai aka cinye su ai Nigeria aka cinye gaskiya to dan haka mu ba mu kalli wannan ba kuma bai ce ba watakila mu to wannan shine magana da haka ko malam daura ya sake bayani daga ba ya sake faɗar dalilansa da uzurinsa amma daga ƙarshe ya ce su ba za su zo ba za su turo wakilan in sun gaza su suka gajiya shikenan an gama magana ka gani saboda haka ya laita ne kuntu ma'ahum fa afuza fawzan azima ne ka san yan gaje gani amma ni da naje ya karbe ni da mutunci ya saurare mu a matsayin mu gauna kuma yace akai da mai girma gauna hakanan to bayan nan daga nan sai ka tafi ina kuma to daga nan da muka fito mun a cikin maganganun da mai girma gwamna ya ce a gayyato mai alfarma sarkin musulmi sannan ya ce a gayyato sakatare general na Supreme Council for Islamic Affairs wato majalisar koli ta addinin musulunci ta ƙasa jama'atul nasarar islam da kuma jama'atul to tambaya su sun yadda suka tsara tambayar tunda ita gwamnati ba ita ce ta za ta tsara tambaya ba a su ne suka tsaro tambayoyinsu su dai abin da aka ba su dama wannan abin da kuka yi korafi a kansa to gashi ya ce yana bukatar ku zauna to sun tafi yanzu sun je sun shirya za su zo su ba mu ne za mu gaya masa ya ba amma dai na san a dukkanin tattaunawa tunda tun kana dan makaranta kuna debate a turanci da wannan gida ai minti na ake bayarwa wani sun zazzauna malamai an zazzauna su waɗannan alƙalai su suke da ikon jan ragamar taron cewa to bismillah wane yi magana dama an ba da sunansa Shak Gali Sadiq yi magana saboda haka shikenan sai ka fara magana in ka zo wani guri sai a ce ya kake dariya ai ba shakka bane a to wannan taron bai kamata ka tura na kasa ba kai kamata ka tura da kanka a matsayin ka na manajan director to irin ka da irina ina kwamishina da wani kwamishinan da kwamishinan kuma na yada labarai da nawa duk zamu zo mu zazzauna su ma malaman za a ba su kujera adadin mutum 10 ne mutum 5 ne za su zo su zauna ba a son ne a yi babban taro a cika guri saboda ga manyan mutane ga mai martaba sarki kuma gaskiya dama tun farko shawarar da muka bayar kenan ni na san yanayin munazara in ka kira ka tara mutane wani idan ya zo zai duba wa yake goyon bayan shi ne da ya ga za a samu matsala kawai sai tashi ƙura taron ya watse duk na sani shi yasa za ka ga in ina karatu a masallaci wani ya hauro ya ce yana da muƙabala sai ce a inda kana da tambaya ka yi
amma in kana da maganan muƙabala ne sai dai a sa lokaci ba yanzu ba, don wani hargitsa gurin karatun kawai zai yi gaba. Sau da haka in ka tara mutane, wani shi ba kallon yake ba wa ya fi ƙarfin hujja, a'a yana kallon a yanzu ka tana ko muƙabalar da aka yi da wasu malam Muktar suka je ɗauka ba ce aka yi za a fasa masa kyamara ba su tashi ba, da kawai da hauka kawai aka tattare rigimar muƙabalar da tsiya-tsiya kawai aka watse. To gaskiya wannan tsari da gwamnati ta yi na kada a saka adadi na mutane masu yawa wanda za su halarci gurin, sannan ya zama da tsari gurin magana da ka'idar tattaunawa da fitar da masail waɗanda ba su da yawa waɗanda za a tattauna, tunda ya riga ya faɗe su dama ayin bai shirya ma abu ba, ai bai kamata tun farko ya faɗa ba ko shikenan. Bari mu karasa. Ga mai alfarma sarkin musulmi ga waɗannan gindiman shehunnai da aka kawo daga bangarori daban-daban. To shi malam Abdul Jabbar ko Sheikh Abdul Jabbar shi ma za a ba shi dama ya fito da mutanensa? A ai ba wanda zai ansa mata tambaya. Shi ne mai ansa tambaya ai. Wai ko ɗan kallo nasa na bangaren. A to ai abinda dai aka ce kai ake tuhuma da cewa kayi ba daidai ba a bakin malamai. Ba a bakin gwamnati ba. Haka ne. Mu a wajen gwamnati su suka kawo suka ce abin nan da ya faɗa ba daidai ba ne, ya yi ci zarafi, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, zai kawo ta da hankali. Aka ce a'a a tsaya, ya daina karatu, ya daina kafin a gama bincike. Ana cikin haka kafin a gama binciken a gano haka ne ko ba haka ba ne, jami'an tsaro sai ya ce yana roƙon mai girma gwamna ya masa adalci. Adalci nan shine a kirawo. To abin da ya ta tamanni cewa gwamnati ta hada mau'idukum yawmuz zina mau'idukum yawmuz sande sau naka mau'idukum yawmal ahadi naka ranar lahadi tana ainihin wato zuwa da izinin Allah. Bari mu ƙara samu malamai su zauna. Kaga shi ya nema, kuma shi kadai shine wanda zai ansa waɗannan tambayoyi saboda bakinsa ne. Wani ba zai ari bakinsa ya ci masa albasa ba, don haka shi kadai zai ansa tambaya gwargwadon yadda hali, kuma hakan ya taho. Su kansu malaman su ne muke jira, mutum uku za su bayar, mutum ɗaya za su bayar, mutum biyar za su bayar, amma dai an gaya musu ba da yawa ake bukata ba. Su kansu wanda za su zo wurin ba duk malaman Kano ne za su zo wurin ba, yan tsiraru aka ɗiba daga ɓangarori daban-daban, daga Tijjaniya da Kadiriya da Izala da na jami'a, su ne za su zo wurin, su ma yan kaɗan a samu guri a zauna, dan kuma yan jaridu a baku dama, dan yan jaridun nan kun wajen 40 kowa ya zo da kamararsa da waye, za ku cika guri. To ba a nemi guri da yawa, ba a nemi a zo da yawa ba. To su yanzu za ka iya gaya mana sunayen malaman da aka yarda su zo wajen? Ai ba su ba mu wato adadin list din malaman ba. Idan sun ba mu ne za mu sanar. Haka ne. To amma dai gida din nan ne? Gidan nan ne. To mu yadda suka kawo mana korafi sun ce da Tijjaniya da Kadiriya da Izala da jami'a su ne suka dunkule suka kawo korafi. To waɗannan su aka aikawa aka ce to su zaɓo mutane, amma ba mu muka zaɓa musu ba. Yanzu ranar Laraba za su kawo mutanen da za su yi muƙabalan nan da kuma mutanen da za su zo kallo. Haka ne. To kuma ka ce wurin ba sai an je an kallo daga waje ba? An ma sa jami'an tsaro za su tsatsare hanya daga kofar gidan sarki ta inda ba za a yi ba, kuma za su dinga yawo a gari don kada a kawo fitina. Ana dai son a yi a zauna lafiya. An ce kowa, shi yasa gwamnati ta ce za ta sa ku masu rediyo ku ta yayatawa, duk gidan rediyon da ka buɗa kawai sai ka ji ana yi. Yawwa da ka ga ba sai ka zo ba, kana tafiya ma kana. Wannan fa shine alatsi na uwan mai ƙarya kenan. In ji alatsi na uwan mai ƙarya. Saboda haka kaga irin wannan tsari, mutane suna zaune a gida, baka da bukatar sai ka fita ma ka ji me ake, kana zaune a gida zaka ci ga abin da ake, shikenan kawai an hutar da kowa. Saboda haka muna miƙa a godiya zuwa ga gwamnatin jihar Kano, zuwa ga Khadimul Islami wal Muslimina, wannan bijimin namijin kokari da yayi, Allah ya saka masa da alheri. Abinda Allah ya faɗa ne cewa laqad kuntum tamannawna al-mauta min qabl an talqawhu faqad ra'aytumuhu wa antum tanzurun. Ai da yana ta gurin Allah ya kawo lokacin da zai haɗu da malamai ko to shikenan. Kuntum tamannawna al-mauta min qabl an talqawhu faqad ra'aytumuhu,
za a ga mutuwar kiri da muzu, za a ganta. Bari mu ƙara samu. kana ofis, kana gida, kana kasuwa, kana ko ina, kowa zai ji me ake yi. Masu talabijin kuma za su gani haka aka tsara, kuma an shirya za a yi daga karfe 9 na safe ne zuwa karfe 1 na rana. In an kammala, in ba a kammala ba a yi sallah a dawo, amma ba za a wuce 4 la'asar ba. Ko menene an ci an cinye an tashi. Akan haka aka tsaya, rana ɗaya zaɓe guda, rana guda, falle ɗaya. To akwai wani abu. Kun ga 9, 10 awa 1, 11 awa 2, 12 awa 3, karfe 1 awa nawa 4. In ba a gama a koma ko 2, kaga 3, 4, alal aƙalla a ranar in an yi zaman awa 6, to wanda ya zauna da su awa 6 za su gane ko shi waye, shi ma zai gane ko su waye zauna da shi. Al'umma za ta gane tuhumar da ake mar a ilmance ya kare ta, ko tuhumar da ake masa ya gajiya, wanda Allah ya ba mutane hankali za su yi tamyizi. Wannan shi ne. Bari mu ƙarasa mu ji tun da saura ɗanka da aka tsara don mutane suna ta farfada. Idan aka kama mutum cewa ko kuma aka ce wane bai daidai ba, ya zama na an ta'allaka cewa abin nan da aka yi ba daidai ba ne, sai ne kuma za a yi. A'a, kaka ja ni ka kai ni inda Allah bai kai ni ba. Wato ai mace ce ga ta tana da naƙuda a asibiti, ba kuma sai ka zo ka tambaye ni yanzu wani suna za a sa ba. Har sai a jira ta haihu, mu ga namiji ne sai mu sa masa gali. In mace ce sai waccan yarinyar mai ɗaukar hoto mai mana haɗe su sai mu ce ita ce wance Zuwaira. An samu ta Zuwaira. Yawwa. Amma yanzu tana naƙuda, an tana asibitin Nasarawa, sai kawai inda an ce to in ta haihu ya za a sa. Ai a jira. Wato in aka yi aka ƙare, wato za a ji kuma wani mataki za a ɗauka. Mu dai abinda gwamnati muke fata ba kokawa ce ta an kada wani ko an kada wani ba, saboda al'ummar mu ce. Abinda ba zai taso da fitina ba, kuma nan gaba a kashe hanyar da wani zai kuma yin irin wannan, shine abinda gwamnati take nema. Wallahi wannan matakin muna goyon bayansa, dan wallahi tun farko da hukumomi na yin irin wannan, duk wani matsayaci da zai je ɗauko wani abu da zai yamutsa ƙasar nan, a so a tara malamai a yi taron titsiyi a kansa. In ka shirya kare matsala kai magana a kanta ilmanci, in baka shirya ba kai, to wannan zai sa akwai da yawa wanda suna jin tsoron su fito da abu ba za su fito da shi ba. Amma bari da aka yi hukumomi da aka zo aka saka munafunci da son zuciya, ba shi ya ba da yawa ba, wanda ma ba su isa komai a gidan karatu da ilimi ba suke ɗaukar kansu wata tsiya ce su je su ɗauko masail waɗanda suke gima-gimai su zo suna tattauna su. Wannan shi ne. Bari mu ƙara samu ji. Amma na san a matsayina na kwamishina ba zan iya zartar da abubuwan da ba a sani ba. Wannan abun babba ne, sai mai girma gwamna. Amma dai in Allah ya yarda wannan abun zai haifar da alheri bayan an gama shi. To masauraran mu kuna ta jin wannan. Wanda kuma haka muke fata. Kuma insha Allah kamar yadda shi mai girma kwamishina ya ce, in Allah ya yarda wannan zai haifar da alheri, kuma in Allah ya yarda zai haifar da ainihin wato shi alheri din. Daga ƙarshe kira na zuwa ga mabiya, kowa ya dinga yin addu'a yana cewa rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Shekara 20 da ta wuce, duk mutumin da ya ji karatuttukan Abdul Jabbar sannan ya ji su a yanzu zai yi mamaki. Akwai ɗaya daga cikin ɗaliban shi, zan iya tunawa sunansa Malam Gali. Shekarar da na fara zuwa Umara, a ɗaki ɗaya muka zauna a Makka, mun yi mu'amala ta mutunci da su. Na faɗa musu, na ce musu in banda ya je ya shiga harkar sahabban annabi, na ce in ƙadiriyarsa zai ta yin ƙadiriyarsa, ba abin da ya dame ni da shi. Amma wallahi ba wanda zai taso wa sahabban annabi yana ƙoƙarin ya ruguza mutuncinsu, wanda mun fahimci addini kake so ka ruguza, kai kuma mu kyale ka, ko yaya muke da kai, kowace irin alaƙa muke da kai da ita, dole ne sai mun samu matsala da kai, dole ne sai an ɓata. Don haka mu dinga yin addu'a 'yan uwa, ko kana ganin abin da kake kai daidai ne, ka haɗa da roƙon Allah da addu'a cewa rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Da haka zaka ga maganganun sa na baya da na yanzu akwai cin karo ƙwarar gaske.
wasu ma suna maganin cewa in ka kalle shi da kyau wala za ka iya fahimtar kamar akwai ɗan matsala na abin da ya shafi hankali, sannan da kuma yadda yanayin yadda yake ta jan ayoyin ƙur'ani za ka ga yadda ka san kaman ba malami na addinin musulunci ba, to sai ka rasa sani shin alhakin sahabban da yake zagi ne wanda ya miƙe yake so ya zubar da mutuncinsu ya sa ƙur'ani ma bai jawuwa daidai, ko me ke faruwa ne, wallahu a'lam. da ka iya samun akwai waɗannan matsalolin. Bari mu ga wannan mu ji me yake cewa ne. Ta ɗan adam ba da haƙƙi ba, yana nan alƙur'ani hukuncin kashe duk annabawa ne gaba ɗaya. Ka haɗa da annabawa nan siddiƙai gaba ɗaya, ka haɗa da siddiƙan nan shahidai gaba ɗaya, ka haɗa da shahidan nan salihai gaba ɗaya, hannan dukkan al'umma ka haɗa da ita. Min ajli zalika katabna alaihim anna man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi fa ka'annama qatala an-nasa jami'a. Kabe ba su karatu ba amma suna son su dinga tarar maganar ilimi an yi su nuna malamai ne. To kun ji subhanallah, ya Allah ka yi mana sari da kin gaskiya a ce mutumin da ya kasa. Kun ji aya ce fa ya ja na gabansu suka yi kabbara, yanzu duk wannan taron an rasa alaysa minkum rajulun rashid. min ajli zalika ga ayan nan cikin suratul ma'ida fa katabna ala bani isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi fa ka'annama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha fa ka'annama ahya an-nasa jami'a wa laqad ja'atuhum rusuluna bil bayyinati thumma inna kathiran minhum ba'da dhalika fil ardi lamusrifun. Ta amma bari ku ji yadda ya ja ayar, kuma da ya gama ja suka yi kabbara ba wanda ya gane cewa akaramaka Allah ya yi kuskure, sannan kuma suka yi kabbara. Wannan shine bari mu ba da haƙƙi ba, yana nan alƙur'ani hukuncin kashe duk annabawa ne gaba ɗaya. Ka haɗa da annabawa nan siddiƙai gaba ɗaya, ka haɗa da siddiƙan nan shahidai gaba ɗaya, ka haɗa da shahidan nan salihai gaba ɗaya, hannan dukkan al'umma ka haɗa da ita. Min ajli zalika katabna alaihim anna man qatala gani min ajli zalika katabna sai ce me alaihim anna man qatala, ka gani bighairi nafsin aw maimakon min ajli zalika katabna ala bani isra'ila sai ya musanya ala katabna ala bani isra'ila min ajli zalika katabna alaihim, sai ya karanta alaihim anna man qatala. Kuma wannan ayar da ya jafa bai ma kai ƙarshe ba, kuma sai ihu ya nuna cewa ai ba wani karatun kirki ake, mutane ba su yi karatu ba. So haka fa yake zuwa ya jajja al'amura diye ya mutsa su, kuma ya ce mutane jahilai ba a yi karatu ba. Bari mu ji sadin fil ardi fa ka'annama qatala an-nasa jami'a. Kabe ba su karatu ba amma suna son su dinga tarar maganar ilimi an yi su nuna malamai ne. To kun ji ɗaya daga ciki shine wa ma nurihim min ayatin illa hiya akbaru min ukhtiha kenan. Allah subhanahu wa ta'ala ka tsare mu, ka tsare mana ainihin wato mutuncin mu cikin irin waɗannan al'amura da suke ta ainihin wato faffaruwa. Da haka an share gaskiya tana tafiya da kaka na fito yawo gaba gaɗi babu na fito yawo gaba gaɗi babu mai iya jigani. To, kun ga don Allah haka kawai mutum zai zauna masallaci shi yake makansa kirari ɗalibai na amsa, na fito yawo gaba gaɗi ba mai iya jijjiga ni. Kana yanzu Lahadi ne za ta yi hukunci zai jijjigu ko ba zai jijjigu ba. Yawa don Allah malam haka kawai lami lafiya ka zauna a masallaci sai ka ci zikiri ana amshi, amma ba zikiri ba na kawai faɗa kake kana ka fito yawo gaba gaɗi babu mai iya jijjiga ka. Kai mahaukaci ka samu ɗalibai mahaukata
saboda Allah ba inda ma zikiri ne ake yi wannan zikiri ne jabbariya kenan zikirin na fito yawo gaba gaɗi babu mai iya jijjiga ni lahadi za ta yi halinta yau zina tana nan ka isa malami mu zauna da kai ka tabbatar min da sabon da na zaga kwanan ne ce sabon shashin su ba sa karshe shashi na nuna mai bakin bai iya ja ba to wannan yana daga ciki abubuwa na ya fito yawo gaba gaɗi babu mai iya jijjiga shi na fito yawo gaba gaɗi babu mai iya to ya fito yawo gaba gaɗi babu wanda zai iya ainihin wato jijjiga shi Allah subhanahu wa ta'ala kai mana tofiki Allah ka laifi ne babba kuma na daga cikin abin da Allah yake faɗa a cikin alƙur'ani wa khallaftu fi khalfi adaa'u salata wattaba'u shahawat fa sawfa yalqawna ghayya to kaji wata aya fa kallaftu fi khalfi saboda haka aran momi ma su ma suna da nasu korafin idan an gama ba za a yi zama ne na jan ayoyin qur'ani a ga yadda za ta salatan nan zai mu koma cikin wata sura Allah ce allazina hum an salatihim sahun sallar da za ta zama a kan lokaci ba ana jinkirta ta Allah ya ce wailul li ashabi tilka sala Allah ya ce wailul li ashabi tilka sala ko ina wannan aya take a cikin alqur'ani Allahu a'lam kai ka santa wailul li ashabi tilka sala to Allah ya sa mu dace da haka wannan dai shine takaitaccen sako abinda mutane suka zauna yantazirunahu kuma insha Allah a ga ranar ta zo ba shi da ma ya ce rana ba ta karya sai dai uwar diya ta ji kunya da haka mutane gobe zan ɗauki wannan karatun na shi Musa Alƙaswini gaba zan warware shi zan bashi amsa daga gobe zan fara kafin ranar Lahadi da za a yi zama in Allah ya kaddara mun samu zuwa shi ke da in ba mu daga cikin waɗanda mu ma 'yan saurare ne daga nan to wanda duk za su yi muna musu fatan alheri da haka za mu tsaya a nan wa bihadal qadri kifaya wa subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh